gani na a daidai wannan lokaci. To lokacin ne dai ya kawo haka. Na zo ne na sauke nauyi a matsayina na likita wanda ya yi alkawarin ɗaukan duk matakin da ya dace domin ganin an ceci lafiya da kuma rayuwar al'umma. Kuma zan yi magana ne akan wannan ƙwayar cuta da take neman ritsa gaba ɗaya al'ummar duniya, wato coronavirus. Saboda haka zan buƙaci ku bani hankulanku da kyau. Da farko, mecece coronavirus? Ita dai wannan ƙwayar cuta ce wacce tasirin take faruwa a cikin huhun ɗan adam, wanda hakan yana janyo matsalar numfashi, cunkushewar huhu, idan kuma aka yi rashin sa'a har ma mutuwa. Tushen wannan cuta ya samo asali ne daga jemagu kai tsaye izuwa 'yan adam, ko kuma daga jemagun izuwa wata dabba mai suna pangolin sai kuma izuwa 'yan adam. Asalin tushen ƙwayar cutar dai daga jemagu ne a ƙasar China. An jima ba a samu cuta mai saurin yaduwa kamar wannan ba. Cikin sauƙi take yaduwa daga ɗan adam izuwa wani ɗan adam ɗin. Tasirin wannan cuta yana da matakai guda uku. Na farko, rabanyar ƙwayoyin cuta. Na biyu, rikicewar ƙwayoyin garkuwar jiki. Sai na uku, kassarewar huhu. Wannan ƙwayar cuta ba komai bace face bawo rufe da sinadarin kundin halitta tare da wasu nau'o'in maiƙo, kuma ba a bace mai rai ba. Ba ta iya rubanya har sai ta shiga cikin ƙwayar halitta mai rai. Idanu ba sa iya ganin wannan ƙwayar cuta kuma takan iya zaunawa akan abubuwan amfani na wasu adadin lokuta, sannan takan shigi mutum idan ya yi mu'amala da su. Takan yaɗu ta hanyar idan mai ita ya yi tari, wani ya shaƙa ko kuma hannunsa ya taɓa ƙwayar cutar a jikinsa sannan ya kai hannun ya taɓa ido ko hanci ko baki. Daga nan wannan ƙwayar cuta za ta soma tafiyar ta izuwa cikin jiki. Takan shige ƙaramin hanji, saifa da kuma huhu, wanda a cikinsa ne tasirinta yake da ƙamari. A cikin huhu, wannan ƙwayar cuta tana zaben ƙwayar halitta mai ɗauke da kwaɗon da ya yi daidai da mabuɗinta. Ta buɗe shi sannan ta shigar masa da sinadaranta, wanda ke umartar wannan ƙwayan halitta akan ya riɓanya ita wannan ƙwayar cuta. Haka zai ta riɓanya irin wannan ƙwayar cuta a cikinsa, daga nan sai ya samu sabon umarni cewa ya kashe kansa. A nan ne ƙwayan halittar zai narke nan take ko sai waɗannan ƙwayoyin cuta su watse a cikin huhu. Za su yi ta maimaita wannan mataki har sai sun yawaita a cikin huhun ɗan adam. Bayan kwanaki 10, zai zama na miliyoyin ƙwayoyin halitta sun lalace yayin da dubbannin miliyoyin ƙwayoyin cuta kuma sun samu. Amma a hakan ƙwayar cutar bata haifar da wata ɓarnar a zo a gani ba. To fa a wannan mataki ne corona za ta kwanto wa jiki sabuwar fitina ta hanyar ƙwayoyin garkuwar jikinka. Duk da cewar amfaninsu shine ba wa jikinka kariya, idan aka samu akasi za su iya yi maka ɓarna a jika. A wannan ƙadami ne ƙwayoyin garkuwar jikinka za su yi cincirindo zuwa wajen da ake yi wa lafiyar ka ɓarna. To a nan ne fa corona za ta harbi wasu daga cikinsu ta haifar da rudani. Su dai ƙwayoyin halitta ba sa da idanu ko kunnuwa. Suna musayan saƙonni ne ta hanyar wani sinadari mai suna cytokines, wanda ta shine duk wani saƙon matakin kare lafiyar jiki yake yaduwa tsakanin ƙwayoyin. Coronavirus takan zautar da ƙwayoyin garkuwar jikin su rikice su fara neman abin da za su farmaka. Daga nan sai da yawa su ta zuwa wajen wannan fage, hakan kuma sai ya gajiyar da karsashin jiki. Biyu daga cikin nau'o'in ƙwayar garkuwar jiki su suka fi haɗari. Na farko su ne neutrophils, waɗanda ƙwararru ne wajen kashe komi har ma mu kanmu. Za su zo wannan waje su fara sakin ƙwayoyin farmaki waɗanda za su haɗa da ƙwayoyin halittar da na cutar duk su karkashe. Nau'in ƙwayar garkuwar jiki na biyu kuma da ke rikicewa su ne killer T cells, wanda su aikinsu shine umartar gurɓatattun ƙwayoyin halitta akan su kashe kansu. Sai dai a yanayin da suke ciki na rudani sai su haɗa da ƙwayoyin halitta masu lafiya da gurɓatattun su yi ta umartar su suna kashe kansu. Adadin taruwar ƙwayoyin garkuwar jiki, adadin lafiyayyun ƙwayoyin halitta na huhu da za a kashe. Hakan zai iya ta'azzara ta yadda zai kawo nakastuwar huhu na dindindin ta yadda mutum zai iya samun wata tawaya a lafiyarsa. Mafi akasarin lokuta, ƙwayoyin garkuwar jiki kan samu nasarar shawo kan lamarin ta hanyar kashe gaba ɗaya gurɓatattun ƙwayoyin halittan, sannan su gimtse ƙwayar cutar daga sarrafa sabbi, daga ƙarshe kuma su tsaftace filin da aka gwabza daga. Daga nan sai waraka ta soma. Kun ga a nan, kasancewar wannan cuta a yanzu ba a gano maganinta ba tukunna, ƙarfin garkuwar jikinka shine abu mafi muhimmanci wajen yaƙarta bayan ta shiga jiki. Saboda haka yake da kyau a mayar da hankali wajen gudanar da ɗabi'u masu inganta lafiya kamar ƙauracewa shan taba, wanda ya tabbata shanta yana kassara garkuwar jiki. Haka zalika a nisanci kayan maye, a dinga motsa jiki, a sami isasshen bacci, sannan a dinga cin abinciccika masu rai ba karabutu ba. Hakan zai haɓaka kuzari da kuma ƙarkon ƙwayoyin garkuwar jiki. Ita annoba tana da fuskoki biyu mabambanta a wajen yaduwarta, wato mai sauri da kuma mai saibi. Wanda ke kasancewa a cikin su biyu ya danganta ne da yadda muka gudanar da ɗabi'unmu akan cutar. Yaduwa mai sauri za ta zama mai matuƙar muni kuma za ta salwantar da rayuka da yawa.
Mai saibi kuma kundin tarihi ma ba lallai ya tuna ta ba. Yaduwa mai sauri kan faru ne yayin da aka yi biris da matakan kauracewa taron jama'a game da gudanar da kusantacciyar mu'amala da su. Hakan zai samar da yaduwar wannan cuta cikin hanzari da kuma sauki saboda ba a ɗauki matakan rage saurin yaduwar ba. A irin wannan yanayi, mutane da yawa sukan kamu da cuta a lokaci guda. Idan adadin nasu kuma ya tumbatsa sosai, hukumomin lafiya sukan gaza wajen iya ba su kulawa saboda an yi yawa. Domin kayan da ake da su da kuma ma'aikata na kiwon lafiya adadinsu ba zai wadatar ba. Mutane da yawa za su mutu ba tare da samun kulawa ba. Sannan yayin da su kansu ma'aikatan kiwon lafiya za su kakkamu su ma, karkon hukumomin kiwon lafiyar zai ma ƙara yin ƙasa. Faruwar hakan zai tilasta aiwatar da tsari mara daɗi na zaben waye zai rayu waye kuma zai mutu. Wanda hakan zai sa adadin waɗanda za su rasa rayukansu a wannan annoba ya yawaita. Don kiyaye faruwar irin wannan, ya kamata mu yi abin da ya dace domin maishe da wannan annoba ta zama mai saibin yaduwa. Annoba mai saibi akan samar da ita ne ta hanyar ɗaukan matakan da suka dace musamman tun a farkon al'amarin. Ta yadda duk wanda ya kamu zai iya samun kulawa a lokacin ba tare da an karya ƙashin bayan hukumomin kula da lafiya ba saboda yawan adadin majinyata a lokaci guda. Tun da dai a yanzu bamu da maganin corona, to da ɗabi'unmu na mu'amala da juna ya kamata mu taƙaita yaduwarta, wanda hakan a yanzu shine maganin da muke da. Abubuwa biyu ne. Na farko, kada ka kamu. Na biyu kuma, kada ka sa wasu su kamu. Saboda haka lallai kada a yi wasa da wanke hannaye akai-akai da sabulu, musamman ma da sabulu mai ɗauke da sinadaran kashe ƙwayoyin cuta. Ita ƙwayar cutar corona tana lullube ne a cikin maɗauki na kitse, shi kuma sabulu yana wanke wannan kitse, wanda a hakan ƙwayar cutar ba ta iya tasiri. Kana yana sa hannaye santsi ta yadda kana wankewa da ruwa, ƙwayoyin cutar za su zame daga hannayenka. Irin wanke hannun da zaka yi shine ka kaddara ka taba tattasai kuma da buƙatar zaka sanya ba idanka. To irin wannan wanke hannu zaka yi. Abu na gaba kuma shine a yi nesa da sauran mutane. Hakan abu ne mai wahala amma fa a wannan yanayi shi ya dace. Hakan na nufin banda runguma, banda musabaha. Idan fita bai zama maka wajibi ba, to ka yi zamanka a gida ka bar waɗanda fitansu ya zama wajibi wajen gudanar da lamarin al'umma su fita. Kamar irin su likitoci, masu sai da kayan abinci da kuma jami'ai. Jin daɗin rayuwarka ya jingina da su, kuma su ma ayyukansu sun jingina da kasancewarka lafiya. Kuma takan iya kamawa ma a zo matakin tirkewa, wanda daga ciki akwai takaita zirga-zirga tsakanin ƙasa da ƙasa, gari da gari, ko ma a bada umarnin kowa kar ya fita daga gidansa. Tirkewa san baya da daɗi, kuma babu mai son shi, amma fa hakan yakan samar mana da kuma masu gudanar da binciken magunguna da allurai lokaci mai daraja. Saboda haka idan ta kama an ɗauki wannan mataki, yana da kyau ka gane dalili kuma ka martaba wannan dalili. Lafiyar al'umma ita ce taka, saboda haka a ajiye maslahar kai da kai a martaba ta al'umma. Yadda ƙarshen annoba ke kasancewa ya danganta ne da yadda ta soma. Idan da sauri ta soma da yawa aka kamu, to ƙarshen baya kyau. Idan kuma da saibi ta soma ana kamuwa ɗaya-ɗaya, to ƙarshen yakan zo da sauƙi. A wannan yanayi da muke ciki ku sani, mataki yana hannayenmu, a zahirance kuma a adabance. Ni Dr. Babban Mutum a madadin Algaita Dub Studio da sauran ma'aikatanta nake cewa mu kula da kawunanmu, mu kula da al'ummarmu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Wannan sakon sa kai ne daga kamfanin Algaita Dub Studio da sauran rassanta domin karuwar al'umma.